yake cewa shaidan mashiga guda bakwai ce yake shigar wa dan adam. Farko abin da yake so kai shirka, idan yayi iyakacin kokarinsa baka yi shirka ba, ko karama ko babba ko boyayya duk ka kauce masa, sai ja ka mataki na biyu shine kai bid'a, dan ya san ita ke biye da shirka wajen laifi. Abdullahi dan Mas'ud, Abdullahi dan Abbas yake cewa inna abghadul umur ila Allah al-bada'i'u, yace mafi kin abinda Allah yake a duniya bid'a. To idan shedan yayi kai bid'a ba kai ba, so ke ka aikata kaba'ira cikin kaba'ir. Idan yayi ka aikata kaba'ira ba kai ba, sai tafi da kai mataki na gaba, ka aikata saga'ir. Idan yayi ka aikata saga'ir ta yi ba, sai tafi da kai mataki na gaba, ya za ka kai sakaci da wani wajibi. Idan yayi ba kai wannan ba, sai je mataki na shida, ya zai karbi da wani mustahabi. Yayi mustahabin ma ka ki rabuwa da shi. Mataki na karshe da zai maka shine ababe guda biyu, ga mai kyau ga mafi kyau. To ya zai ka aikata mai kyau din dan kai hasarar mafi kyau. Duk sai da ya bayar da misali akan haka. Har wata kisa suke kawowa a cikin littattafai na wa'azi. Wani bawan Allah na kwance karkashin wata katanga yana barci, sai shi dan ya zo a sufar da ya ce, bawan Allah a madadin barci ka tashi ka je kai alwala mana kai sallar nafila ko raka'a biyu. Kaga wannan ai nasiha ce, shedan da nasiha. A'a yaga haka ne kan sai ya tashi ya tafi neman ruwa ya alwala ya zo ya sallar raka'a biyu. Kafin ya gama sallar nan inda ya tashi nan katanga ta faɗo. To wai abinda iblis zai kalla shi ne, ya tabbata cikin hadisi duk wanda gini ya lufta masa ya faɗo ya mutu ya yi shahada. To ya zai shahada haka wai? Bari je sallar nafila raka'a biyu. To saboda wannan illar ta shedan, shi yasa sai kana da kafa mashiga biyu yake bi wa dan. Mashiga ta farko ta tsanani, in ya ga kai mai himma ne sai ya sa ka tsananta sama da kima. Mashiga ta biyu ta ragwantar da kai, in ya ga dama kai mai kasala ne sai ya kara kasalantar da kai, yayi taimaka tamanni, yumannik, zai yi ta sa kana ta gode ai zan yi kaza, taswif, saufa af'alu kaza wa kaza, sai a hankali nayi har ka mutu ba kai ba. Saboda haka dan Allah matasan mu su tashi haikan wajen harkar karatu. Wannan fahimtar idan ba mun tsaya tsayin daka mun gina ta ilimi ba, to sai ta zame mana matsala. Sannan wani matsala kuma da take ƙara damun mu, wanda na fahimce ta cikin